makaranta ai azama halada jiyayya tarbiya ilimi idan ba tarbiya albarkar shi tana tawaya makaranta mai azama halada jiyayya tarbiya ilimi idan ba tarbiya albarkar shi tana tawaya sai mun sa dama na zo da tambaya ba za yayya da mun sani ko za ka tiya arkanul islam nawa ne biyar haka duk ne kalmar shahada farko ne sallah azumi duk su ne zakka hajji na manya ne da mai wadata da shari'a arkanul iman su ko Allah dai amma maksudi da ibadu kuma shi as-samadi bashi da na bashi da dadi mata da aboki ilal abadi wannan shine tauhidi surat ikhlas zakadiya shi fa muhammad wane ne sallallahu alaihi wa sallam shi fa muhammad wane ne kuma bayani din gani farko dai shi manzo ne na Allahun shaida haka ne Thank you.
mai azumiya zulfa da mu da ku da iyayenku da namu mutiya gaban duniya.